Abu ɗaya ka fi na kama su shine saurin fushi. To ko shi da ba shi da saurin fushin yanzu yana gidan ya. Kila idan gwamnoni sun tashi irin abubuwa din nan dan an samu gwamnati a shigar da sunansa a batan. Ke san ana ka taba yarinyan nan ka san waye wanta sunan sama yaki. Waye garbu a cikin ku? Ina neman garbu. Ina tambayan ku, garbu nake nema. Da can ka neme shi ma. Garbu nake nema. Kai ka gaggauta barin wajen nan. Idan na kifa zan huda ka. To bismillah. Ina wai. Kawo nan. Ka san me yasa ya kashe su? In kan wasa ne wannan sadiyar.